Kowa ya san kasar Niger ita ce wanda turawa suka ce ita ce kasa ta biyar a tarin uranium a duniya, to amma fa a zahirin gaskiya Niger ita ce ya kamata ta zo ma kasa ta daya a bangaren uranium a duniya baki daya. Ganin cewa duk kasashen da ake cewa suna da tarin uranium babu wanda aka ganshi a kasa a tare kamar irin kasar Niger. Kuma hasali wannan shine dalilin da yasa kasashen yamma da sauran kasashen turawa suke rububi akan Niger kuma suke so su samu abin da suke so a kasar Niger. Kowa ya san dai Niger tana da tarin arziki na kasa musamman daga bangaren mai da karafuna da kuma uranium har da ma zinare da sauran wasu albarkatun wanda ma ba a ma bayyana su. Wannan shine babban dalilin da yasa turawa suka yi makarkashiya tare da mu yan Afirka wanda muke cikin kasar mu ta Niger muka hada kai da su suka kashe mana kasa aka maida mu ne ma a baya kusan a baya a Afirka. Kowa ya san dai a shekarun baya bayan aka yi lissafi za a ce Niger ita ce kasar da take da talauci a yankin yammacin Afirka, kuma alhalin mu ne muka fi kowa arziki sannan mu ne muka fi kowa ma'adanai na kasa a wannan yankin. Mun fi kowanne ma'adanai da suke da muhimmanci a duniya yanzu. San duk yayya da tura suke akan kar su faɗi gaskiya akan Niger cewa tana da tarin uranium a duniya, amma duk da ƙiyayyar da suke sai da suka bayyana cewa Niger ce take fitar da kaso 30 na uranium din da ake samarwa a duniya. Kun san kuwa kasar da aka ce tana fitar da kaso 30 na uranium a duniya bai kamata a ce ta zauna a talauci ba, kuma kun san cewa ya kudin uranium yake. Kuma ta ba a lokacin mulkin Muhammadu Isu Faransa sai da ta so ta kafa wani kamfani wanda shine zai zama na ɗaya a haƙar uranium a fitar da uranium a duniya. Ko yanzu kamfanin da Faransa take da akwai a kasar Niger wanda yake fitar da uranium babu irin shi a duniya, babu kamfanin da ya kai shi girma, babu kamfanin da ya kai shi fitar da uranium kaf duniya. Tacaccen uranium dai babu inda ake fitar da shi kamar wannan kamfani. Shi yasa da kamfanin ya tsaya kasashen turawa da dama suka damu saboda suna tunanin ba za su sake samun yadda suka saba ba a bangaren uranium. Kuma kowa ya san Niger a wannan kamfanin bayan da Faransa ta ga cewa in ta fitar da wannan kamfanin ya zama shine kamfani na farko a duniya duka da zai rinka fitar da uranium, za ta rinka samun tambayoyi akan wannan dalilin ne yasa ta ce ta fita daga Niger ma ta koma kasar Congo wai akwai uranium a can. So shine lokacin da ta ji kasar Canada ta zo ta ce za ta haƙi uranium a Niger, shine a lokacin Faransa har ta dawo, shine ma aka tuhumi Muhammadu Isu da laifin amsar kuɗi wanda ake magana akan uranium gate. Kuma kowa ya san kasar Canada an ce tana da tarin uranium, amma me ka ta Niger sayan fili wanda za ta rinka haƙar uranium? Kowa ya san wannan babbar alamar tambaya ce. Adanan da Niger take da su na farko shine uranium, na biyu shine bakin karfe, na uku shine aluminium. Niger tana da karfen aluminium da bakin karfe wanda a duniya yanzu sune ake bukata wajen kere-kere da sauran abubuwa. Kuma kowa ya san duk kilo ɗaya na aluminium kowa ya san kuɗin shi. Hasali har jar waya muna da ita a Niger. Sannan muna da sauran albarkatun ƙasa irin su man fetur da sauran abubuwa. Shin wai ya cancanta a ce ma an kawo mu na biyu ko kuma na uku a uranium a duniya ma baki daya? Kowa ya san dai menene muhimmancin uranium a wannan duniyar da muke ciki yanzu. Kusan uranium ma ya zo ya kuma fin zinare matsayi, saboda dalili kuwa shine ƙasar da take da zinare kawai za ta samu kuɗi ne, ita kuma ƙasar da take da tarin uranium za ta samu iko ne akan ƙasashen duniya. Wannan uranium da kuka gani muna da shi a ƙasar mu shine ƙasashen Faransa da sauran ƙasashen Amurka da sauran ƙasashen da suka ci gaba suke takama da shi, kuma ba na ƙasashen su ba ne, ma na ƙasashen mu ne suke zuwa su haƙa su je su tara a ƙasar su zo su rinka yi mana barazana wanda ba za mu iya faɗa da su ba, kawai dan mu ba mu iya sarrafa shi mu yi makaman da za mu yaƙe su da shi ba. Wannan shine babban dalili. Kuma duk duniya da kuka gani a yanzu rububin da ake shine akan uranium ne. Uranium duk ƙasar da take da uranium ana tsoron ta kera makaman nukiliya wacce za ta kare kanta, kuma kun san duk ƙasar da ta kera nukiliya ta kecere ne a ƙasashen duniya baki daya. Wannan shine babban dalilin da yasa kowa ƙasashen turawa sun sa wa ƙasar Niger ido sosai a bangaren uranium, musamman ma a bangaren uranium. Cikin dalilin da yasa ƙasashen turai ba sa so a ce mana mu ne na ɗaya a uranium a duniya. Ƙasashen da suka lissafa dai suka ce suna da tarin uranium a duniya babu wata ƙasa da aka gani a ƙasa. Mun san dai ƙasar Rasha tana da uranium wanda ita ce ma ake kawo kusan ta ɗaya, sai wata ƙasa Kazakhstan, sai Ukraine, sai kuma sun ce wai akwai ƙasar Canada. Amma har yanzu a Canada babu wani mutum da za a ce ya zo a Canada yana fitar da uranium a ƙasar Canada. Sun ce dai suna tare da shi a jabi, kuma kowa ya san yadda turawan nan suke. Inda a ce Canada tana da tarin uranium a ƙasa, to da suna can suna lalashin ta domin ma su same shi, musamman ma Amurka. Duk da ma dai Amurka shugaban ƙasar ta ne yanzu ba mutum bane mai irin wanda zai je rinka lalashin ku, sai dai kawai in zaka saya masa abu ka saya mishi, ba wai zai zo maka da siyasa bane. Amma da yanzu Canada ba haka matsayin ta yake a nan ba. Duk da Canada tana da kuɗi, amma Niger ita ce ta cancanci ta zo ta ɗaya. Amma me dalilin da yasa Niger ba za ta zo ta ɗaya ba shine domin kuwa ƙasar Niger an aka ce ita ce ƙasa ta ɗaya a bangaren uranium. Hasali ma mutanen da suke ƙasashen turan nan ba sa so a ce muna da arziki na uranium, saboda in suka yi duk wanda ya je ya sacin a Google zai ga mu matalauta ne, ba mu da kuɗi, ƙasar mu tana fama da talauci, ɗan ƙasar mu suna ko ina a waje babu aikin yi. To amma an ce mu ne na ɗaya a uranium, to ta ya za a yi abin yayyu? Wannan shine babban dalilin da yasa ko ga ƙasar Niger an tankware ta tsawon shekaru kuma ba a samu ci gaba ba. Har yanzu muna na a yanda muke, kuma aka haɗa kai da wasu 'yan ƙasar Niger macuta wanda ba sa kishin ƙasar su, aka zo aka sai da ƙasar mu, aka cuce mu, aka bar mu cikin jahilci, ba mu iya komai ba, aka kwashe arzikin mu tsawon shekaru, sai a yanzu ne ma muke so mu samu mu farfado daga inda muke. Kuma shine karfe bakin karfe da kuka sani ƙasar Niger tana da shi tari guda mai yawa, musamman ma a wannan yankin da yake tsakanin Mali da Burkina Faso da muka yi iyaka da su. Wannan bangaren shine yafi ko ina
tarin karfe da sauran karafuna ma daban-daban wanda suna nan a karkashin kasa, wanda arziki ne Allah ya forewa kasar Nijar wanda za ta iya ci gaba da shi, ta kafa kamfanoni ko kuma ta fitar da karfen ma ta sayar da shi a haka nan. Ganin cewa a duniya yanzu kowa ya san darajar karfe ta ƙaru ta tashi sama ba kaɗan ba, an ƙara mata kuɗi sosai, kuma karfen ma da muke da shi a Nijar ba mai wuyar haƙa bane. Hasali ma a karafuna muna da nau'i da yawa, muna da jar waya wanda aka sani, muna da aluminium wanda aka sani wanda yake da tsada sosai wajen kere-kere, kuma musamman ma yanzu kamfanonin wayoyi da sauran abubuwa suna amfani da shi wajen kera abubuwan da suke da karfi sosai wanda ba su da nauyi. Shin menene yasa kasar mu take baya har yanzu duk da wannan tarin arzikin da muke da shi? Laifin mu ne ko kuma laifin turawan da suke zawa ne suna mana? Da laifin turawa da kuma laifin mu kanmu ma wani lokacin ba ma kishin kasar mu da gaske, wani lokacin kuma ba kasar mu muke so ba, kowa ya hau muka ga yana jin ragamar ta ba daidai ba sai mu kyale shi ta abin da ya ga dama, muna bibiyar shi muna cewa zai gyara mana nan gaba, alhalin kuma sai ya kai mu gara mu ba za mu iya fitowa ba, sannan mu zo muna ta maganganu bayan tsawon lokaci abin da ba za mu iya magance shi ba. Wannan abin shine ta faruwa a Nijar, ya ta faruwa har aka zo ma aka kai ga matakin da muke ciki yanzu. Nijar ba mu da aikin yi sosai. Na gaba Nijar tana da ɗaya daga cikin kasashen da take da zinare, ko bata zo ta biyar ba ta zo ta shida a kasashen Afirka da take da zinare, duk da ba ita bace ta farko, kasar Ghana ce ta ɗaya, sai Mali da take bi mata, sai kuma Burkina Faso. To amma Nijar ina ga tana ɗaya ta ma matsayi na shida ne a bangaren zinare. Sai kuma maganar petrol ma Nijar kowa ya sani a makwabtan da suke, a wanda suke makwabtaka da Nijar gaba ɗaya kasashen da suke makwabtaka da ita, kasashen da suka fi Nijar petrol su ne Algeria, Libya da kuma Nigeria, su ne kawai suka fi Nijar ta petrol. Amma duk sauran kasashen da suke da iyaka da Nijar sun san cewa Nijar tana da petrol, kuma yanzu har muna fitar shi da shi ma da yawa, duk da bamu kai wani mataki a hakar mai ba, amma dai mun san cewa muna da shi a kasar. Sannan kuma Allah ya albarkace mu da filaye na noma, musamman na cikin saharan nan ma, da kuma inda ake da lambu wasu wajeje da yawa, amma duka ba ma amfani da su sakamakon rashin kulawar gwamnatocin da suka wuce. Sai an samu gwamnati ta kirki wanda take ta zo don talakawa ne, za ta taimaki talakawa. To tsawon shekarun da ta dauka wannan da za ta yi ba za ta yi shi ba, kuma kun san cewa tun can da a Nijar ma ba a saba a yi. Nijar kasa ce mai arziki, kuma kasar Nijar inda za a yi amfani da arzikin ta, talakawan da suke Nijar sai dai su ga yadda ake talauci a wata kasa, amma a kasar mu dai mun fi karfin mu lakanta, mun fi karfin mu ta wasu kasashe neman kuɗi, domin duk inda zamu je mu yi aiki wannan abubuwan da ake sata nan wajejen mu da su ne ake zuwa a wannan aikin. Kuma kowa ya sani ya kamata gwamnatin da ta hau yanzu ta bi kyakkyawan tsari, ta bi tsarin da Tanje ya bi irin na baya da yayi wanda ya kawo ci gaba a Nijar. Ya kamata shugabanmu na yanzu shi ma ya duba ya gyara matsayin mu da muke kai a yanzu. Kullun suna cewa kasa babu kuɗi, ya kamata su gyara harkar uranium, ko da yarjejeniya ce su saki da wannan kasashen turawan yadda Tanje yayi, so su ma su samu kuɗaɗe, su rinka samun kuɗaɗe, yan Nijar su samu aiki a kafa kamfanonuwa, kuma su samar mana da wuta tamu ta kanmu, ba yacce ake ta fama ba a kayi kame a ce waccan wutar yau kuma a zo a wuce maganar ta. So ya kamata shugaban kasar mu na Nijar ya kamata su duba su samar mana wuta mai ɗorewa, sannan su kawo mata sauki, kuma man mu da ake fita da shi kasashen waje a rage mishi kuɗi, a bar wa 'yan ƙasa su sha da arha. Takardu da ake wa masu mota da masu mashin da masu wanda suke aikin da wanda suke wannan duka ƙasa ce take biyan su, so a kawo sauki a wajen takardu, 'yan ƙasa su bi ka'ida a yi takardu, a gyara takardun mu, a daina mana takardu ma irin wannan na leda, wanda ko kai dan ina ne mun ka zo aka yi maka ba takardar ka dama ta Nijar ma ba ta lamba, ba ta da komai, bare a ce kana da signing, kana da wani abu da za a gane kai dan Nijar ne. Kawai in ka zo kai bayanai ne za a rubuta a baka takarda, kai wani dangwale a jikin takarda, shi ma ba a jikin na'ura bane za ka yi. So kun ga kenan mutum gobe ma sai ya zo ya sake kartima ba a gane shi bane ko kuma ba shi ba. So Allah ya sa mu dace, kuma Allah ka sa kasar mu ta ci gaba, Allah ka sa muna cikin masu rabon ganin lokacin da kasar mu za ta zo ta zama kasa da take kan gaba a tattalin arziki a duniya, kuma tana ɗaya daga cikin kasashen da ake tafiya cikin ta ma neman kuɗi. Allah ka sa mu dace.